أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashu sa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar laraba 30 kenan ko tunda ba wani labari eh an ganshi to alhamdulillah to masha Allah tabarakallah daya kenan ko ai wannan ku kuka dama lissafi ba to ce an ganshi ce yo ran 30 ga wata he ka ce mu an ganshi ko ba ganshi ba ai labari iska kenan ai ne 30 ne to 30 ne kawai ai da aka ce mu an ganshi ne to alhamdulillah je ni ke nufi ke a to kuma ka ji ka to dala ai kokarin kiyayewa insha Allah eh in dai ran 30 ce to kuma ka ce mu an ganshi yauwa in dai 30 ne ko ka ganshi ko karka ganshi dai lissafi ya cika insha Allah ta'ala Allah ya sa mun gane saboda haka kenan yau 30 ga watan Muharram hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443 wanda yazo daidai da 8 ga watan 9 watan September kenan miladi Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul baqara karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 9 a kuma ƙarshen aya ta 60 daidai fadan sa madaukakin sarki wa idhistasqa musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin wanda ayo bisa karfi ku Allah ta'ala zamu tashi doran aya ta 61 wa id qultum ya musa lan nasbira ala ta'amin wahid ila akhir al aya insha Allah Allah rahmatullahi ana lafiya ya jama'a masha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فدع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير حكا اهبطوا مصرا وإن لكم ما سألتم نعم وضربت عليهم ولم أسكن نعم وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله نعم
Islam. نعم. ذلك بما أصاب وكانوا يعتدون. الله يجزيك الأداء. ماذا لدى جتني؟ نعم. سيأجي أكن كري. نعم. الله تعالى يجزي وإذ قلتم كتنا ياكو تارن بنو إسرائيل. لوكتين دكولن كوكتي يا موسى يا كي موسى لن نصبر على طعام واحد موفا بزامو اي جوري ما تشن ابنجي كلا ديبا كوي شيكي نا إلا إيا كاواكا سويه ناما كهالا دزوما كوي داقا ناما سيزوما سيطن روا تو إنا زامو جي ايبا ما ميكو باونا ابنن انا بقاتر تنجي a rika canza nau'ikan abinci kala daban-daban a ci wannan yau a ci wannan gobe gata a ci wannan kai ka san koshi ya kai koshi eh da ka ga ana cewa abinci daya kullun shinkafa arziki ne yayi amma alaji ha kai da yi sha'ani suka ce ba za mu iya jure ma cin abinci daya tallin talba Musa ya ce o to me kuke nufi me kuke nufi suka ce dalilin mu shine ko abin da muke nufi shine fad'u lana rabbaka ka roka mana ubangijinka yukhrij lana ya fitar mana da mimma tumbitul ard daga abin da kasa take tsirarwa ita kaza ai ba tsirar da kai take ba daga cikin kasa ai kin kasa ta yake mu kuma na buƙatar wanda yake tsira daga gwan kasa yukhrij lana mimma tumbitul ard ya fitar mana da abin da ƙasa take tsirarwa wani kamar me min baqaliha abin da ya shafi irin dangin su buqul menene buqul sune ababan da suke yin ƴaƴa tuma-tuma amma a ƙarƙashin ƙasa ba abin ƙasa ba kawai sama zaka iya gani mene ganyen kawai zaka iya gani irin su dankali rogo doya makani gyada ba ta cikin layin dan uwa gyada ba ta ciki saboda me ai masu tada masu yin gabjejen da haka nan wanda kuma za a yi mai da shi ya zama gari wanda zai zama abinci amma gyada ai ba ta daga layin da zaka sa wadannan na buƙul Allah ya samu fahimta irin abin da shafi dai doya dankali makani rogo da sauran ababan da waɗannan su ne muka sani nan idan kai je wasu yankunan zaka samu sun sha bamban ba su bane shi kan shi dankali nau'i biyu ne akwai dankali wannan normal naka dankali akwai kuma dankalin arish ko kace dankalin arish ko kuma kace dankalin mene dankalin turawa duk da yaba ture bai da wani dankali eh duka dai na Allah ne Allah yake tsira da kayan sa ban kasa to waɗannan ababan duka na daga ci amma ake cewa buqul suka ce to ire-iren waɗannan muke buƙatar a fitar mana wa qisaiha sai kuma masu zuba yado su saki dan aban kasa rushe shi rindume me narkeke irin suwa irin su kabewa irin su kankana irin su goji irin su guna kai guna ba abinci bace malam guna ba abinci bace a dai sake lissafi amma dai ba abinci bace yayi su kuma abinci suke nema kai kana cin guna ne malam ayo ka ji ka kuma mu in ka ji an ce guna ai guna shanuwa ke magana ina magana abin da ya shafi irin su kabewa irin su kankana irin su ƙwarya ka gane ai da mu je guna din tunda kai tsoho ne dole ka fada na'am ana raba da ita irin su mado wani abu ne kun mado shamman to irin su shamman da makamantan su da alaji duk abin da ka iya ganewa shi yake nufi wasu to wai shi shamman shi ne mado din malo to na gane shamman kenan na san shi kam wannan abin nan mai kanshi mai dadi tsaba kanshi amma ƙanshin shi ya fi daɗin shi abin nan in ana yanka za ka ji mu yanka har ni ma yake tsiyaya so tsabar daɗi ko kuma ƙanshin amma sai ka sa bakinka ka ji shi shakaf salaf ba daɗin komai
to ire-iren waɗannan su ne abin da ake cewa mene isa min bakaliha buqul waɗanda ke sakin ƴaƴan su a ƙarƙashin ƙasa isa su ne waɗanda suke sakin ƴaƴan su a ina a doran ƙasa saman ƙasa wa fumiha sai abin da ya shafi dangin su tsaba in aka ce tsaba shinkafa tana ciki alkama tana ciki gero na ciki dawa na ciki masara na ciki maiwa acca iburo da makamantan su ka gane ai duk waɗannan suna daga cikin mene suna daga cikin fum wa fumi hakenan wa adasiha da kuma wake wake alaji wake kai ka san wake yayi wa basaliha da kuma ranki da albasa wacce idan ana buƙatar test dan dano ya fito normal to a sa albasa idan ko ba a sa albasa ba to ka ji ƙanni ko wani abun da bai kamata ba a cikin abinci amma da an sa albasa masha Allah sai ka ji dan dano ya fita daidai suka ce waɗannan nau'ukan ababe su suke buƙatar a tsirar musu daga ban ƙasa ma'ana saukin da Allah ya nema musu ba sa buƙatar saukin wahala suke so su yi kal Annabi Musa ya ce da su to haka ne suka ce eh haka ne kadan an mako daidai suka ce kwarai kuwa yace atastabdiluna alladhi huwa adina billadhi huwa khair shin yanzu ku din kuna neman istibdali kuna neman canjin abinda yake mafi kaskanci da wanda yafi zama alkhairi yanzu kai kaga rogo yafi kaza saboda Allah kai kaga doya za ta kama kafar kaza bari uwa uba a ce maka zo ga lafi kaza kawai dai hayaniya ce alaji da labari amma batun a ce wai zo ga lafi kaza kawai dai na ma wayo akai illa iyaka haba wala kai dai Allah dai sassauta mana atastabduluna alladhi huwa adna billadhi huwa khairu shin kuna neman abin da yake mafi kaskanci da wanda shi din yafi zama alkhairi suka ce eh haka muke bukata ce to shikenan ihbitu misran mu kula da yadda aka yi tasrifi na misran wanda duk inda misra take za ka ga wasali sama ne kawai wasali sama ne ba a mata wasali kasa ba a mata wasula guda biyu sai me sai ita wannan aka ce ihbitu misran menene dalilin da yasa aka yi tasrifin misran dalilin shine kasantuwar kalma din ba tana nufin hakikanin misra bane inda tana nufin hakikanin misra to ba za a mata tanwini ba za a kawo ta da matsayin wasali sama guda daya mun fahimci abun kamacin ya kala ya kuma alaysa li mulku misra mun kulai idan ana so a gwada misra mai suna misra to wasali daya ke mata amma nan da aka mata wasali biyu ya gwada cewa ihbitu misran ay inzulu misran min al amsar ma'ana duk wani gari aka ce misr na dauka ma'ana gari in kace misr gari amsar garuruwa to ma'ana ku je ku samu wani gari daga cikin garuruwa duk inda kuka ga ya muku duk inda kuka ga ya muku kar mu manta lokacin da wannan qadiyar ta faru lokacin da wannan mas'alar ta faru banu isra'ila ba suna cikin misr bane suna cikin yawo ne na tihu suna cikin yanayin da suke cikin dimuwa wanda Allah ta'ala ya ce da su 40 sanatan yatihuna fil ard shekara 40 suna dimuwa ashe ba cikin misr suke ba to amma tunda ne kuna buƙatar kun gaji da cin kaji kun gaji da shan zuma kuna buƙatar Allah ya tsiran muku abinda za ku yi noma to shi noma ba a shuka kuma a yi gaba a bata a samu wani gari a zauni gari dole a zauni gari shine ma'ana ihbitu din ihbitu misran ku samu wani gari daga cikin garuruwa kowane gari kuka ga ya muku to aje can fa inna lakum ma sa'altum duk abinda kuka roka an karba muku ba wahala bace kun hadu da ita kun gamu da ita fa inna lakum ma sa'altum ku kuka roka ai an kuma ba ku inji Allah subhanahu wataala Allah ce daga wannan wa duribat alaihimuz zilla sai aka buga musu aka dora musu aka kallafa musu kaskanci wal maskanatu da talauci aliji yahudawa na daga dabi'a su
makaskanta ne alaji duk yadda kake kallon su da daukaka in ka gansu zaka gansu a wulakanci kuma duk yadda suke da arziki da kuɗi idan ka kalli sutura jikin zaka ce matsiyata ne saboda in banda iskanci ko iya shegen banu Isra'ila alaji ina zaka ga mutun da miliyoyi amana yau daga jeren wando yin saboda Allah yanzu kai ne kana ganin alajin garin ku yau daga jeren wando to amma shi bature ko trillion ne ya mallaka duniya to bata shawuri ba ka ganshi da gajejjerin wandunan sa da yawa ma ba daya ba yayi wanka ya cakare ya cashe ya manne da gajejjerin wando wai shi ne yayi kwalliya ne hunta yake nan banu Isra'ila wannan dabi'a ce wannan tsari ne da Allah subhanahu wataala ya jarauce su da shi Allah ce wa ba'u bi ghadabin min Allah sai suka juya suka koma da wani fushi na musamman daga Allah subhanahu wataala dalika wannan fushi da Allah yayi da su ya faru da su ne bi annahum domin su din kanu yakfuruna bi ayatillah sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wataala wa yaqtuluna annabiyina bighairi alhaqq kuma suna kashe annababa tare da annabawan sun yi laifin komai ba shin in tambaye mu mana eh dama annabi akwai wani haƙin da zai yi ne wanda za a kashe shi asalin babu wani haƙi da za a ce ya kamata a kashe annabi dan dukkanin wanda Allah ya kaddara zai zama annabi Allah ba zai sashi daga ci mutanen banzan da za su aikata abin da zai ja musu kisa ba ko annabi Musa alaihi salatu wassalam da yayi kisa ba ya zama annabi bane lokacin da yake san bai zama me ba bai zama annabi ba ba manzo bane daga bayi ne aka bashi annabtar tsakanin kisan da zaman sa manzo akwai shekaru ba ma daya ba ba biyu ba ba uku ba ba bakwai ba shekara za ta iya ba goma baya sanin ya zama me ne ya zama manzo to menene dalilin da yasa aka ce wa yaqtuluna annabiyina bighairi alhaqq shi wannan bighairi alhaqq na magana ne akan kisa din ba yana magana kan annabawa ba domin kisa kala biyu ne akwai kisan da yake bil haqq akwai kuma kisan da ake yin shi bi gairil haqq idan mutun ya kashe wani haka kawai babu dalili shin yayi kisa ne bil haqq ba bil haqq yake kisa ba haka kawai ya kashe bi gairil haqq to amma shi wannan da ya kashe wani sai aka dau mataki akan sa na kashe shi shin kisan sa da aka yi shi kuma menene bi gairil haqq ne a bil haqq ne mun fahimta yi kamar yadda can wata ayar kace qala rabbihukum bil haqq yace ya ubangiji Allah kai hukunci da gaskiya kai hukunci bil haqq hukunci da gaskiya shin dama Allah na hukuncin da ba gaskiya ne mun fahimci abin da yake nufi Allah na hukuncin da ba gaskiya ba yana nufin cewa akwai hukunci guda biyu a wajen Allah akwai na gaskiya da kuma wanda yake ba na gaskiya ba a'a wannan bil haqqi din sifa ce ta al hukumu ba hukuncin shi Allah ba na daga adatin dabi'ar hukunci to kala biyu ne akwai hukuncin da ake na me na gaskiya akwai kuma hukuncin da ake ba na gaskiya ba saboda haka hukum bil haqqi na komawa ne zuwa ga lafazin hukuncin ba aikin da shi Allah ke ba asalin Allah baya hukunci sai na gaskiya Allah san fahimci abin shine ne shi ma wa yaqtuluna annabiyina bighairi alhaqq suna kashe annabawa ba tare da annabawan sun yi laifin da za a kashe su ba zalika bima asaw wa kanu ya'tadun Allah ya ce hakan fa ya faru da su ne saboda sun saba wa dokokin Allah kuma sun ketare iyaka malaman suka ce saboda tsabar rashin kunya da kekashewa da bushewar idanun banu Isra'ila akwai ranar da rana daya suka kashe annabi 70 annabi 70 suka kashe a rana guda amma kun bayan sallar azhar aka fita kaso aka ci gaba da hada-hada kasuwanci a garin garin aka kashe annabawa 70 bayan sallar azhar kuma aka ji aka ci gaba da hada-hada ma'ana ko a jikin su to ba mun ce ba ayyuba ba mu kuma ida miƙa wuya mu idan mu ce an yi ba ka fahimci abin abin da dai muka ce a dan ƙara bincikawa ila iyaka kawai Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu me Allah ta'ala ya ce gaba Allah rahama innal ladina amanu innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasari was sabina man amana billahi
وَذُكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ أَمَّا دَيْنِ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فقلنا لهم كونوا قرادة خاسئين إنهم فجعلناها نكالا لما بين يديها وما قلبها وموعظة للمتقين الله يجزيك الخير إن الذين آمنوا الله يجزيك الخير أن نسوك إيمان الله تبتدى da mu cikin su والذين هادوا da yahudawa waɗanda suka ce inna huduna ilaika wan nasara da kristoci waɗanda suka ce nahnu ansarullahi was sabiin da sabiawa Allah ya ce man amana billah duk wanda yayi imani da Allah ya kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai a wajen bauta wal yawmil akhir kuma yayi imani da ranar lahira wa amila صالحاً أي وعمل عملاً صالحاً فليعمل عملاً صالحاً وعمل صالحاً يا أيك تأيك وندك نجري على تتو إرئي وقت من جنسي قوة أنم أنجروري فلهم أجرهم عند ربهم على تسنى دسا كما كنسو دلا درسو أوجن أبنججنسو ولا خوف عليهم كما باسو تارد سورو wala hum yahzanuna kuma ba sa bakin ciki ran da za su ba wannan gida na duniya ma'ana duk wanda ya zo mutumin kirki ran da zai mutu ba zai mutu da bakin ciki ba ba kuma zai mutu a tsorace ba dama ai bakin cikin daya ne kana bakin cikin abinda zaka bari bayan ka na matanka da ƴaƴanka da dukiyarka da komai kana bakin cikin yaya zaka bar ma wasu dan duk yadda mutum zai so dan sa to ya kusan duke fiye da dan dan ba a taba samu wanda ya tattara kowa da komai ba ƴaƴan ba yace shi ya zauna ba komai kawai ya koma gefe sai dai dan ba su wasu abubuwa wani abu za a baye dan rike wani abu to mutum yana so kowa ya so ranar mutuwa sai idan dai bai ma Allah aiki ba to zai ji bakin ciki zai ji damuwar shin wai yanzu in ya mutu ƴaƴan nan fa su za su haidu kenan matan nan fa su za su gaje dukiyen nan kuma ma dadin dadawa kila ma daga cikin mata na akwai wata yar karama ai matashiya hakan nan za ta je ta auro wani ba mamaki ma wane ne za ta auro akwai bakin ciki ko babu amma mumini ba ya tare da wannan damuwa Allah ce kuma ba su tare da tsoron me za su taras gobe me za su tarar a kiyama su mutanen kirki ne suna da imani da yaqinin cewa ɗan aljanna ne dan ka'ida shine mutumin kirki kafin mutuwansa Allah na tabbatar masa cewa shi mutumin kirki ne mi ayar take cewa innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah bayna mami walakum fiha ma tashtahihi al-anfusu walakum fiha ma tad'un inji Allah subhanahu wa ta'ala kaji ma karshe nuzulan min ghafurur rahim Allah ka azurta mana jin wannan kalma kaga waɗannan kalmomin guda biyu wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna ko akan su ne muke magana shi yasa nake cewa dukkanin mumini ba ya tare da wannan damuwar kafin ma ya bar duniya sai Allah ya tabbata masa innal ladhina qalu rabbuna allah Allah ce lalle waɗanda suka ce ubangijin mu shine Allah kadai shi dai ne zamu iya bautata ma banda wani sa thumma istaqamu sanan suka yi tsaye akan hakan suka tsayu akan hakan suka yi da cewa ba su bautar kowa din sai Allah ba su zama munafikai ba Allah ce ire-iren waɗannan bayi lokacin mutuwar su tatanazzalu alaihimul malaikatu mala'iku suna sassauka akan su lokacin mutuwar fa suna ce da su Allah ta khafu kar ku ji tsoron inda za ku
ba ku da matsalar komai wala tahzanu kar ku ji bakin cikin abin da za ku bari bayan ku ba ku da damuwar komai kai balma wa abshiru kuma kan ku bishara ku yi farin ciki bil janna da aljanna nan allati kuntum tu'adun wacce ake muku alƙawarin ta a gidan duniya kuma kar ku manta nahnu awliya'ukum mu din mu ne masoyinku malaika ke ce da kai ni masoyinka ne fil hayati dunya tin daga nan rayuwar duniya fil akhirah haka lahira walakum fiha ma tashtahihi al-anfusu walakum fiha ma tashtahi anfusukum Allah ce dukkanin abin da rayukan ku ke bukata akwai aljanna walakum ma tad'un duk abin da kuke kira ci a baku kaza Allah ce akwai wannan nuzulan min ghafurur rahim Allah ce liyafa ce masauki ne daga wajen mai gafara Allahu ar-rahim mai jin ga Allah ta'ala kaman rahma ka ji kan mu dan uwa mu dage mu yi dan Allah dan mu samu jin wannan kalma din lokacin da muka zo cikawa wallahi dukkanin wanda bai da imani idan rayuwarsa ta zo ƙarshe to su fa sai ya kasance me daga cikin jinsun waɗanda su kuma me Allah yake faɗa akan su eh alladhina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusuhum qalu fima kuntum qalu kunna mustada'ifina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha Allah karka samu daga cikin wannan bayi malaiku za su karɓi rayukan amma halinsu suna masu zalintar kawunan su da kansu malaiku sai sun kalubalance su wai menene aikin da kuka aikata su kace to ai mu ba da man yin aikin ai an mana fun karfi an fi karfin mu ne malaiku za su ce alam takun ardullahi wasi'a ashe kasar Allah ba ta da yalwa dan me fatuhajiru fiya ba ku hijira a cikin kasar Allah ba zaka ba excuse babu wani hanzari za ku kawo shi yasa Allah ke ga maka watar malaimai menene fa kaifa idza tawaffatuhumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum ya ya lamarin zai kasance idan malaiku suka zo suna karban rayukansu yadribuna wujuhahum suna dukan fusakunsu wa adbarahum da bayansu alaji Allah karka sa mu zama haka Allah karka sa mu zama haka Allah karka sa mu zama haka malaika zai shimfida hannun sa wala malaikatu ba su du'a idi ma'khriju anfusakum malaika ce ba ni ranka da kanka kai ba kuma san ina yake ba tukuna baka san ina yake ba baka sani ba ai babu musiba da ta wuce a baka bindiga a ce kashi kanka a baka wuka a ce yanke kanka da kanka akwai fitina Allah karka nuna mana haka Allah kalamun ce mana da imanin mu Allah ka sa mu cika da wannan imani Allah ka tashe mu da wannan imani Allah ka tashe mu cikin bayinka nagari mutanen kirki Allah ya ce wa in akhadna mithaqakum kutina lokacin da muka rike alƙawarin ku Yaqub bani Isra'ila cewa za ku bautata mana mu kadai wa rafa'na fawqakum at-tur muka daga dutse sama da ku kai bani Isra'ila akwai taurin kai yadda ka san yaro mara jin nan ka san yaro mai ji da ka ce yayi zai yi ne amma mara ji sai ka daga bulala ka zare ido sannan yayi to su bani Isra'ila dabi'a su kenan eh dabi'a su kenan kafin su bauta ta ma Allah subhanahu wataala sai aka daga dutse sama da su suna kallon shi gashi a sama aka ce ɗayan biyu ko bauta ko mutuwa ko dai ku bauta ta mana ko kuma ku mutu nan take shine wa idzina taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atinakum biquwwa in ba banu isra'ila ba ka Allah sawaka Allah sawaka muka ce da su khudhu ma atainakum biquwwa ku riki abinda muka baku da karfi mana ku yi aiki da shi wazkuru ma fihi ayi ta tilawa a taura wazkuru ma fihi ayi ta tilawa qur'ani wazkuru ma fihi ayi ta rubutawa allo a kwame shi wazkuru ma fihi ayi ta taqara ayi tilawa ayi ta kowane bangare alji qur'ani na buƙatar bibiya qur'ani na buƙatar bita Qur'ani na buƙatar ayi tare da shi kullun da kullun. Kullun haka yake buƙata shi dan kullun kullun ne. Qur'ani dan kullun kullun ne wanda yace daga shekara sai shekara to akwai matsala. Zai zo yayi ta dibi-dibi. Yayi ta kama-kame. Abinda ma yake so ya fahimtar a kasa ganewa. Saboda me saboda yayi nisa da littafin. Wazkuru ma fihi ku yi ta ambato
da nanata abin da ke ciki la'allakum tattaqun domin ku zama su cikakkiyar takawa Allah ka sa mu zama haka amin summa tawallaytum Allah ta'ala ya ce sanin sai kuka juya da baya min ba'di zalika bayan wannan alƙawari da aka yi da ku falaula fadlullahi alaikum Allah ya ce in bai cin rahama ko falalar Allah da ya maku ku kanku wa rahmatuhu da kuma rahamarsa lakuntum minal khasirin da kun kasance daga cikin masu asara amma saboda rahmar Allah da falalarsa sai ya kebo ku ya hana ku kulalace hana ku yin asara Allah karka samu yita Allah ta'ala ya tina musu da wata magana tsohuwar magana wacce sun san da zamanta sun san da zamanta duk da zamanin ya wuce to amma suna da labarin abin da ya faru baya Allah ce walaqad haqiqa kudin fa alimtum kun san kuna da masaniya game da alladhina atadaw minkum waɗannan da suka yi shishigi suka ƙetare iyaka minkum daga cikin ku fi sabti al-amarin yin sura na asabar mu kula yan uwa wannan su da aka haramta ma yahudawa su yi ranar asabar ba fa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane an hana su su ne tun lokacin annabi Musa alaihi salatu wasallam tun zamanin sa ne ba yanzu bane karka dauka yanzu ne mas'alar ba na yanzu bane hukuncin ba namu bane mu hukunci ne na banu Isra'ila hukuncin ba naka bane kai musulmi duk da na san wasu na da fahimtar haka to amma ni ban da fahimtar hakan kasantuwar kuma ban da fahimtar hakan ba dole bane kuma an tafi fahimtar da kai ka fahimta a ka'idar karatu kana karantar da al'umma abinda kai ka fahimta ne ba abinda wani ya fahimta ba idan nace zan dora wani akan fahimtar wani ba tawa ba to akwai matsala ai ban ma san me ka fahimta ba to kuna ne ni na san me na fahimta saboda ka karantar wa abinda ni na fahimta shine zan fahimtar da kai saboda ni abinda Allah ya fahimtar da ni na karatu da ne ba kuma ina nufin cewa ba wanda ya sani sai ni kadai ba a'a akwai malamai manya-manya da Allah ta'ala ya daukaka darajar su ya ba su matsayi ya kuma fahimtar da su ya ganar da su abin da yake so ya ganar da su amma ni kam bai ganar da ni cewa haramcin su na ranar asabar har mu kan mu yana aiki ba ni yanzu ban fahimci wannan fahimta ba tukuna sai dai zuwa gaba idan Allah ya so in yi wannan fahimtar to ba mamaki amma yanzu kam dai gaskiyar magana ni ba ni akanta kai kuma da kake kanta ban ce ka bari ba a'a ka ci gaba da karatu in ci gaba da karatu randa Allah ya sa ni na gane cewa naka ne daidai in dawo kan naka randa Allah ya sa kai ka fahimci cewa nawa ne daidai to ka dawo kan nawa wannan shine adalci ba wanda zai iya raba wani da fahimtarsa ita fahimta aka ce fuska eh fahimta fuska kowa da irin tashi yanzu ne ga mu mun taru da yawa amma fuska ta ni ta wace ni kadai ba a gani Alhaji Murtala ce ga Alkashinawi mun fahimci abin da an kalli fuska sai an san tashi ce da an kalli ta wa an san ta wace in an kalli ta wannan an san ta wannan ce saboda haka ita fahimta fuska ce kowa abin da ya fahimta shi ya kamata ya tafi a kai kuma banga dalili da zan zo in tsandaura mutum cewa dole sai yake da abin da na fahimta babu dalili ha aka je kai yake da abin da ka fahimta ni kuma ka banni in yake da abin da na fahimta abin da kawai da ya kamata mu ma juna mu adalci kan mu zama munafikan juna kan mu zama munafikan juna idan wannan ita ce fahimtar ka ni kuma ga tawo fahimtar to babu dalilin da lokacin nan ni na faɗi tawo fahimtar kuma ka tashi ka je gefe kana cewa kaza kaza alkishin ya ce kaza yayi kaza yayi kaza mu wannan kaza kaza tun kafin ya zo duniya ne aka karanta da mu kaza wannan wata matsala ce ta daban lokacin da kake wannan maganar sunan ka munafiki kawai ila iyaka ba kuma ka fahimta da wannan layin ba wannan ila iyaka take ne a'a shi karatu sunansa karatu idan nace yau fahimtar wani zan dora ku to akwai matsala Allah samu na ganewa saboda haka idan ka kalli ayoyin ka hada hancin su ka hada hancin su za ka gane wasu ne suka yi ba daidai ba aka jarraba su ai asalin kissar banu Isra'ila sun zo suna ta kayya kayya suna ta cece kuce suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki layi sai ya ce da su a'a ni ke kallayi ku ne kuka saki layi kuma bari in tunatar da ku ba yau kuka fara sakin layi ba iyayen ku tun farko su suka fara sakin layi shine wasu aluhum
idan sun matsa maka tambaye su ka shiga cewa kaman baka sani ba wasa alhun kaman mutun ne yanzu zai takura maka cewa kaza kaza ko gidanku an samu wanda ake ana zargin shi da kayya kayya sai ka ce to kai kuma kakanku na bakwai ba hukuncin kisa aka yanke mashi ba sai dan fashi ne ko ka dauka ba mu sani ba zai kara cewa wani abu sai ya shiru ya san labarin shi ya sani wannan fa shine dalilin tado wannan maganar in bai cin haka Allah ba zai tada wannan maganar ba wasu ne aka jaraba idan da kuma dokar tana aiki akan mu ne a fahimta ta da yau din nan sai mun samu bure idan da duk wanda yayi sura na asabar sai Allah ya mai da shi bure da wannan ayar tana aiki akan mu da in ka je su ranar asabar sai ka samu kifin ya sha bamban da ranar alhamis amma wallahi yadda zaka sha bakar wahala ranar juma'a ka kama kifi haka zaka sha bakar wahala ranar asabar ka kama shi ba mamaki ma ka fi samu ranar lahadi ko litinin ko talata ko laraba ko alhamis ka fi samu ranar asabar ka zo baka samu komai ba su kuma wancan jaraba wanda Allah ya musu Allah ya ga maka wasaluhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr id ya'duna fi as-sabt id ya'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum kaji maganar fa kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun haka muka dinga jaraba su muka jaraba ba ku ba saboda fasikancin da suka yi kamar yadda Allah ke ga maka inna balawnahum kama balawna ashabal janna idza aqsamu la yusrimunha musbihina wala yasfunun wannan jarabawar da aka ma ashabul janna ta shafe mu ba ta shafe mu ba saboda kai idan zaka bi nassin alqur'anin zaka bi shi zahirin sa zaka ga waccan ayar ba ta da alaka waccan dokar ba ta da alaka da wannan al'umar wasaluhum tambayasu anil qaryati allati kanat hadiratal bahr game da wannan alqarya wacce ta kasance tana rayuwa a bakin teku ita dabi'ata rayuwa take a bakin teku in ya'duna fi sabti lokacin da suke ketare iyaka a ranar asabar in ta'tihim hitanuhum lokacin da hitan jam'u hut faltaqamahu alhutu wa hum mulim lokacin da kifayen su suke zo musu yawma sabtihim ranar asabar din su shur'an abaje baje awatsai ga sunan kace kace ko ina fatsa fatsa ga sunan da yawa wayawma la yasbituna randa ba asabar ba fa la ta'ti me kaje kai ta shan wahala babu kifin Allah ce kazalika yayin da kaje hakan nan fa nabuluma ka muka duga jaraba su bima kanu yafsukuna saboda fasikancin da suka mana wa idh qalat ummatun minhum limata'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum azaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbihim wal'alahum qalu ma'dhiratan ila rabbikum wal'alahum yattaqun ma'ana al'umma ta kasu kaso uku Allah ya ce kar ayi sura na asabar sai al'umma ta kasu kaso uku wasu suka ci gaba da su wasu suka zama ɗan ba ruwan mu wasu suka zama masu wa'azi anan an kawo maka lafazin masu wa'azi wa idh qalat umma marasa wa'azin kenan ɗan ba ruwan mu ke cewa dan me za a yi wa'azi wa idh qalat ummatun minhu kace lokacin da wata daifa wata jama'a daga cikin su take ci da masu wa'azi limata izun dan me kuke yin wa'azi wa qauman mutanen da Allahu muhlikum allazi halakat da su aw mu'adzibuhum azaban shadida ko kuma zai masa azaba azaba wacce take matsananciya qalu masu wa'azin suka ce muna masu wa'azi ne dan ya kasance ma'adratan ila rabbikum ya zama yankan hanzari zuwa ga ubangijinku wal alhum yattaqun dan su ji tsoron Allah su wari dalilin wa'azin kenan amma me ya faru falama atau falama nasuma zikru bihi anjayna alladhina yanhauna anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun Allah ya ce lokacin da suka manta ma zikru bihi abin da aka tunatar da su cewa su din nan fa haramun ne ranar asabar karku yi da suka manta suka yi kunnan uwar wadancan
suka ci gaba dai Allah ce anjenal ladina yanhauna an su sai muka tsiratar da masu wa'azi wa akhadna sai muka kama alladhina zalamu wadanda suka yi zalunci ma'ana suka yi su ranar asabar bi azabin bai'asin bi azabin bisin bi azabin bisin bi azabin ba'isin kakulai ko bi azabin bisin ko bi azabin bisin ko bi azabin ba'isin ko bi azabin bai'asin fusa ku guda nawa guda hudu duka an karanta duka manan su guda da azaba wacce take matsananciya saboda mi muka masa hakan bi ma kanu yafsuku ne saboda fasikancin da suka yi ne saboda haka wannan alakar ta su ce ba tamu bace wannan hanin nasu ne ba namu bane kawai kai dai idan zaka zo da wata fahimta to ka zo da wata fahimta ta dama amma ba wannan ba mas'alar anan take inda duk wanda ka ji ya dora akan wancan fahimtar to anan ne matsalar take bari ka ji kuma yadda abin yake Allah ya ce wala qad alimtumul ladina atadu minkum fis sabti haqiqa kun san waɗanda suka yi shishigi suka ƙetare iyaka daga cikin ku alamarin yin suranar asabar da suka yi suranar asabar Allah ya ce qulna fa qulna lahum sai muka ce da su kunu qiradatan ku zama birai khasi'in kuna kaskantatu wannan me da su buran da muka yi faja'alna hanakalan sai muka sanya wannan mayar da su burai ya kasance azaba ce lima baina yadaiha ga waɗanda kai idan su abin ya faru wama khalfaha da waɗanda za su zo a baya idan suka taka dokar mu mu ma zamu masa abin da muka ga dama irin yau mu laifin da muka yi ma Allah daban laifin da su waɗancan suka masa daban su wancan lokacin da suka yi aka mai da su bure mu kuma yanzu aka tada wasu suna kashe mu shine kawai yadda Allah ke da dama da iko a wancan lokacin ya dama da power da iko a yau nau'in da Allah ya biya kashe waɗancan in su masa laifi daban to idan an yi wani laifi na yau kuma hanyar da Allah zai biya kashe na yau kuma daban Allah ya sa muna gane mun sanya shi wannan halakar ya kasance ibra ya zama abun kula ya zama abun lura lima baina dai ga waɗanda kan idan su aka yi sun ga abin da ya faru amma khalfaha wanda zai zo baya shi ma ya ga abin da wasu suka yi da suka saba ma dokar Allah ya ga abin da Allah ya masa shi ma idan ya kuskura aka dora shi akan doka ya saba to shi ma tabbas za a mashi tashi hukuncin ko za a mashi nashi hukuncin mu kula da kyau akwai hukunce-hukunce da suka yi daidai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shari'a ta annabi Musa alaihi salatu wasallam amma akwai hukunce-hukuncin da kuma sun sha bamban ko ba haka ba ayi hakuri karatu ne kuma fage ne na ilimi kawai abin da yake bukata shine idan har zaka tashi wannan karatun da na kawo to kuma sai ka kawo hujja ta ilimi ban kuma ce nafi kowa ina ƙara jaddadawa wallahi samsam ina yi ne don me don kokarin tsamo al'umma daga wani wuri zuwa da su a wani wuri akwai shari'ar da ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ta annabi Musa da ta annabi Isa da ta annabi Dawud duka ɗaya ne akwai kuma shari'ar da ta sha bamban ba ɗaya bace mun kula yi idan mun kula ba dade wannan mun ga banu isra'ila sun bautata ma dan mariki sun yi shirka ko ba su yi shirka ba menene hukuncin su kisan kai ko su kashe kawunan su shine to amma mu yanzu wannan al'ummar idan mutun yayi shirka me hukuncin sa ya tuba yayi istighfari shin dan Allah idan muka dauko shari'ar annabi Musa muka dura ma wannan al'ummai mun yi daidai me daidai ba kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya saukaka dukkanin abin da ya zo mai tsanani kai ba ma zuwan annabi Muhammad ba tun zuwan annabi Isa ya sassauta wata doka da ke cikin attaura dan abin da annabi Isa ya faɗa wa bani Isra'ila shi ne me wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum na zo ne dan in halasta muku sashin abin da dacin haramu ne amma yanzu ya zama halal Allah ya sa muna ganewa. Allah ya sa muna fahimta.
Allah kuma ya bude zukatan mu ya fahimtar da mu. Allah kuma ya cire mana san zukata ya ba mu ikon dauka. Dan wani shi ya gane amma matsalar shine wane ne ya fada? Wa ya fada? Shekarun sa nawa? Me ya sani? A ina yake? Wa ya san shi? Wace rawa yake takawa? Ina ruwanka shin dokar ta Allah ce ko ta wani? Karka kalle ni, ka kalli Allah subhanahu wataala. Wallahi duk wanda ya kalli malamin sa bai kalli Allah ba, to ya tabi yayi asara ko waye? Ba a kallon malam, ana kallon Allah ne. Idan kuwa ka kalli malam baka kalli Allah ba, to malam zai kai ka zuwa ga bata. Akwai da yawa daga cikin malaman da suke dura al'umma kan bata, kuma mutanen al'umma tabu malaman, saboda me? Ba Allah suke kallo, malaman suke kallo. Idan za a fada, a fada. Ni kar Allah ya nuna min randa, zan gane abin da yake na gaskiya, amma in gaza fadan sa saboda tsoron kar wani yayi da ni bayan tashi, kar Allah ya nuna min wannan ranar. Duk yadda wani zai cecceke ni, wani zai zage ni, wani zai hantare ni, wani zai tsane ni, wannan ba ta hana na fada abin da Allah ya fahimtar da ni. Gama kai baka taba ci gaba sai an soke ka. Wasu da yawa ba su fara sauraron karatu na ba sai da sukata ta je kunnan su. Sukata ai alkashina wannan ya taso ya ce ba wanda ya san komai, shi kadai ne, kayya kayya, ya saki, ya zagi kaza, ya gode ku ba cewa ya me ya fada. Bari ji me ya fada. Daga wannan jin kuma shikenan an riga an wuce wurin. Saboda da yawa wanda zai baka labari ba zai ga maka gaskiya ba. Abin da aka fada daban, abin da ake aiwatarwa daban. Saboda haka ita gaskiya tsage ta ake, kuma ana isa da ita akan kowaye. Shi yasa dan tsakanin nan na kwashi lokaci da yawa ina nasiha ga iyayen da suke ƙara aure ba musu ka'ida ba. Suna sakin iyaya su zama ƴan daba, su zama ƴan banga na siyasa, su zama ƴan sara suka, su zama ƙauraye, su zama ƙarayi. To haka kun bai kamata kuma in ga falaba game da abin da wasu daga cikin malamai suke na cin amana. Ba zai samu kau da kai ba game da abin da wasu daga cikin malamai suke yi na cin amana. Wallahi billahi lazi la ilaha illahu, akwai malaman da suna cin amanar al'umma, suna cin amanar ƴaƴan al'umma. Mutum ya ɗauko ɗansa gari ya gararratun daga uwa duniya ya kawo maka don ka karanta da shi addini. Kai kuma ba addinin ba ne damuwarka, a'a kai damuwarka shi ne ya zai kawo maka kuɗi. Ka ɗora masa cinka a kansa, shanka a kansa, suturarka a kanka a kansa, komai da komai naka a kan almajiranka. Akwai wani matsalar ko babu? Malami baya sana'ar fari, baya sana'ar baki. Yaya ba zai tsandaura wa ɗalibi dole ya je ya kawo kuɗi ba? Ko dai ya kawo kuɗi ko a masa bulala. To idan yaro ya san bai zai iya kawo kuɗin nan, to dole ya je duk ma abin da zai ya samu kuɗin nan ya samu. Wannan gaskiya ce, mun ki komo so haka take, akwai wannan matsalar. Kuma galibin wannan matsalar inda tafi kamari, tafi kauri, tafi tsananta shine jihohin da suke da alaka da kudancin kasar nan. Ina abin da ya shafi jihar Kaduna, Niger, Nasarawa da makamantansu. Waɗannan jihohin, Jos, Plateau, waɗannan jihohin sun yi kamari matuka wajen me? Wajen tsandaurawa almajirai sai sun kawo kuɗi. Wanda wannan dalilin tsandaurawa da ake tsananta ma da ake ma yara cewa sai sun kawo kuɗi, yasa wasu suke zuwa su yi bola-bola. Yanzu idan kai nan wajen Niger State, kai wajen Abuja, idan ka raba malaman makarantun allo 100 da ke Abuja, kaso 95 cikin 100 ba su da sana'a, malaman.
kawai sun kalli almajiransu ne suke masu komai. Kuma inda za ka gane wannan da ka ga malami ya samu tilawa, ya samu Qur'ani, amma ya ƙi zama katsina ko zamfara ko Sokoto ko Kebbi, da ka ji an ce wani arama ya haɗa tilawa sai yana yin aka ce yana Abuja, to wallahi abin da ya tafi kenan. Ya je ya buɗe makaranta a kama su ‘yan al’umma, ya mayar da su jarinsa, da su zai nemi kuɗi. Wanda abin ban takaici, abin kaito, abin aisha, idan kana yawatawa a cikin abin da ya shafi Abuja, kana yawata gefe-gefe iyakan kenan, kana yawata abin da ya shafi Niger State, idan ka kalli galibi matasa da suke fanɗararru lalatattu, galibinsu, za ka samu waɗanda aka almajirci ne suka lalace. Yaro ya tafi yana bola-bola, bai da aiki sai shiga bola. Ita kuma na daga ɗabi'ar bola tana tara datti da ƙazanta. Waɗannan iskokai, miyagu, ina ne matatarasu? Bola. Idan yaro shi kuma ya kasance bai da wajen mu'amala sai cikin bola, me zai faru? Dole haɗu da aljanu. Daga nan yaro ya kangare, yaro ya fandare, ya kasance bai gane karatu, bai ma san zuwa makarantar. Za ka ga suna aski, mummunan aski alaji. Wallahi idan kai wannan yankin na kudancin nan, idan ka ga an yi wani mummunan aski, galibin masu wannan askin almajirai ne, sai dai suke a koya. Wannan gaskiya ce wacce dole mu faɗa, dole mu faɗa, dole ne mu faɗa. Kuma idan kai wajen wannan yankin akwai waɗanda za ka samu masu kiran kansu malaman nan, wallahi za ka same su suna shan bommi. Bommi, nike gama kwanan bommi. Bommi, an san bommi a Ibo? Giya ce alaji. Wallahi akwai daga cikin malamai, wallahi ka ji na ce maka wallahi, wallahi akwai daga cikin malamai masu kuma da'awar bin Qur'ani amma suna shan bommi. Har abin kaico malami ya zo da safe a biyo shi da Qur'ani, ka gama da ta kama, to Allah ga ta malam ga Bible ɗinka ka baro da ka je shan abin nan. Wannan dole mu faɗa, ba kuma na kallon sa matsayin tonan asiri ko tonan silili, a ina kallon sa matsayin gaskiya ce, isar da sako ne, in zaka gyara ka gyara. Duk ɗan da aka aiko maka shi, aka baka shi, an baka ne don ka koya masa tarbiyya. Idan ka ɗora masa bin bola bola, to Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. A daji a nemi sana'a. Muna ma Allah godiya, muna godiya, ba alfahari muke ba, muna godiya. Wannan tsangayar tamu mai albarka, dukkanin malaman da ke karantarwa, ka zo kowane yana da sana'arsa. Shi jagaban komandan tafiyar, Malam Abdulrahman, Allah ya ƙara lafiya da aminci, sana'a yake, ba abin da baya yi. Ya sai da ruwa fiye wata, wanda shi duk shekara ana sai da shi, a sai da mangwaron lokacin shi yayi, a sayar da rake lokaci yayi, kai ba abinda malam ba zai sayar ba inda zai samu riba a ciki, inda halin ne sayar da shi zai yi. Sannan damuna ta zo kuma a tafi gona, a tafi gona a je a yi noma. Idan ka ɗauki malam Tijjani babba da ke bi masa, yana da sana'arsa, ya gina gida ya siyar. Idan ka kalli malam Tijjani ƙarami, yana da sana'arsa. Idan ka kalli malam Uzairu gashi nan, yana da sana'arsa. Malam Rayyanin ne ko malam Habibin ko malam Ashiru Mason ko malam Usman, wanda shi wannan electrician ne, lafiya lo, idan kana da gida za a yi maka wayarin na komai da komai a gidan. Sannan kun bi hana ya zo kuma ya tsare makaranta ba. Wannan shine zai sa malami ya kawar da hankalinsa da tunaninsa da kallon yaro. Kawai abin da ke bukatarsa shine ya bashi tarbiyya. Kuma babban matsalar mu ita ce, muna kallon ƴaƴanmu matsayin ƴaƴanmu almajiran, muna kallon su matsayin bayi. Akwai wani matsala ko babu? Akwai malaman da idan ka bi za ka ga ƴaƴansu ba su ma haɗuwa da almajiransu a wajen karantarwa, ba haɗa su waje guda, sai an dubo wani aranma wanda yake ƙaumamme, ya haɗu a tilawa,
sai a kebe shi gefe a bashi ayyan malam shi su kade zai karantar sauran ayyan al'umma kuma ko uhu akwai wani matsalar ko babu wallahi malami bai taba zama cika malami ma damar bai kalli dalibinsa matsayin dansa ba na daga shurut na kasantuwar malami ya zama malami wajibun alaihi an yakuna aban qabla an yakuna mualliman dolen dolen kane kana bukatar zama malami to kafin ka zama malami dole ka zama uba ka zama uba kafin ka zama malami ma'ana ka ji kana son dalibinka tamkar yadda kake son danka to shine zaka yi samun damar zaka bashi tarbiyya da ya kamata amma idan ka fi son danka fiye da yadda kake son almajirinka ko dalibinka ba zaka yi bashi tarbiyya da ya kamata ka bashi ba akwai wani matsala ka'ida ne ka rike wannan ka ji kuma wannan a jikinka kuma idan har kana bukatar ka iya isar da sako akan kowane ne to ka dauke shi matsayin danka lokacin da kake karantar da shi danka ko abin zaka ji tsoron gaya masa danka ko abin zaka ji kunyar gaya masa danka ko abin zaka ji shayin gaya masa to idan ka kalli dalibinka a matsayin dan da ka haifa to zaka iya ga mashi komai na doka kuma ya kiyaye amma idan ka masa wani kallo ne daban to ina ga maka sakon ba zai iya isa ba sakon mene ba zai iya isa ba Allah sa mu fahimci abin da yake so mu gane wannan fadakarwa ce fadakar yau wai ta yau a cikin gida ne ba a waje ba a cikin gida ne malamai a sa ido akan tarbiyyar da aka aiko muku a sa ido game da amanar da aka damu muku idan ka san ba ka iya rike amanar kar ka karba abun ban takeici kaga malami shi kanshi gidan haya yake amma kuma yana ta karba almajirai he ne yazo makauci ya bashi aran zauri wannan ya bashi aran shago wannan ya bashi kaza idan kuma mai gida yace yana buƙatar shagon sai sa ayyansa saboda sun kawo ƙarfi a ce bai da imani ba haka bane a ce bai da imani wai yaushe zai karbi shagon da ya ba bayan Allah ya sa ayyansa in tambaye ka tsakani da Allah waye fi cancanta ya sa cikin ɗakin kai da ka karba ka san ba kai da inda zaka aje me yasa ka karba farkon fara abin tambaya ne yaya zaka karbi dalibi ba ka da inda zaka aje shi yaya zaka je aka an so matar aure ba ka da ɗakin zaka sata zai yiwu ka je ka yi aure a ɗaura ma aure da 'yar mutane ba ka da ɗaki ko da an ɗaura auren to ba za ta tare ba tana ina tana gidansu sai an yi da aka yi cuku-cukun da aka tada ɗaki ko da ƙwara ɗaya ne sannan me sannan a kawo ta to kai ma bai dace ba ka karɓi 'ya'yan mutane a lokacin da ba ka da inda za ka aje su bai dace ba ba daidai ba ne hakan bai kamata ba wannan kuma wa'azi ne wannan kuma nasiha ce wannan tunatarwa ce haka kuma Allah ya faɗa faj'alnaha nakalan lima baina yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan limuttaqin shi wa'azi ga masu takawa yake amfani wanda duk ba muttaqi ba masa wa'azi bai gane ba bai kuma yarda wa mau'izatan wa'azi ne tunatarwa ne amma lilmuttaqin sai ga masu takawa Allah ya tabbatar da mu cikin su sadaqallahu alazim abin da muka rantsa ya zan daidai Allah ka ba mu lada kure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mu gida ku asubuta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani yan kasuwa marasa jari Allah ka ba su jari masu jari a hannun karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo musu ci gaba mu dalibai da muke bin su hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da su zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda su zuwa cikin nasu Allah kara musu yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan hukunci mu karanta salatu annabi tare da isin ya fari mu zuwa Fatiha abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana